Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin mai suna dausayin fassarar mafarki, wanda ni Amira Abubakar zan karanto tambayoyinku, Malam B Saraki zai amsa muku. Tambaya ta ɗaya: Malam, menene fassarar mafarkin shan ruwa? Saƙo daga Aminu Zarewa. Wanda ya yi mafarkin yana shan ruwa a ƙorama, idan mai kyau ne, farin ciki ne zai same shi, idan kuwa gurɓatacce ne, to akwai rashin kwanciyar hankali da ɓacin rai. Wanda ya yi mafarkin ya tsallake ƙorama zuwa wani gari, nasara ce zai samu akan maƙiyansa. Allah shi ne masani. Tambaya ta biyu: Malam, menene ma'anar fassarar mafarkin makara ko kaga an ɗauko ka a cikinta? Wanda ya yi mafarkin an ɗauke shi akan makara, al'amarinsa zai ɗaukaka kuma dukiyarsa za ta yawaita. Amma wanda ya ga kamar yana gurin jana'iza a mafarki, to zai yi abota da mutane ne saboda Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah shi ne masani. Tambaya ta uku: menene ma'anar fassarar mafarkin mutum ya saki matarsa? Wanda ya yi mafarkin ya saki matarsa saki ɗaya, to zai bar sana'arsa ko aikinsa ya kama wani, ko ya kama wata sana'ar. Amma kuwa idan saki uku kaga ka yi wa matarka a mafarki, to wannan yana nufin mai mafarkin zai bar aikinsa har abada, kuma ba zai sake samun kamarsa ba har abada. Allah shi ne masani. Tambaya ta hudu: Malam, menene ma'anar fassarar mafarki mutum yana tafiya ya faɗi a ƙasa a cikin mafarki? Wanda ya yi mafarkin yana tafiya sai ya ga ya faɗi ƙasa, to zai samu hanyar da zai dinga samun abin duniya a sauƙaƙe. A wata faɗar kuma an ce zai samu riba babba mai yawa a wannan shekarar. Allah shi ne masani. Tambaya ta biyar: Malam, menene ma'anar fassarar mafarkin guru ko laya? Wanda ya yi mafarkin yana ɗinka guru ko laya zai shahara akan sana'arsa, kuma zai sami alheri da nutsuwa da kwanciyar hankali. Wanda ya yi mafarkin yana riƙe da guru ko laya zai zama matsoraci a cikin jama'a. Wanda ya yi mafarkin yana ɗaura laya ko guru zai sami wani matsayi babba. A wata faɗar kuma ɗansa ne zai zama shugaban wata jama'a. Allah shi ne masani. Tambaya ta shida: Malam, menene ma'anar fassarar mafarkin mutum ya ga mala'iku a cikin mafarki? Wanda ya yi mafarki mala'iku suna la'antarsa, to dalili ne na lalacewar addininsa. Amma wanda ya ga mala'iku suna yi masa sallama, Allah ne zai bashi basira cikakkiya a rayuwarsa, kuma zai cika mai baiwarsa. Allah shi ne masani. Tambaya ta bakwai: Malam, menene ma'anar fassarar mafarkin mutum yana cin hanjin tsuntsu a mafarki? Wanda ya yi mafarkin yana cin hanjin dabba na tsuntsu dafaffe ko soyayye, zai samu dukiya daga gurin wani malami. A wata faɗar kuma an ce zai samu dukiya ne daga gurin limamin garinsu. Idan kuwa hanjin kaɗai ya gani, wannan rigima ce zai yi shi da ɗansa ko ƙanansa. Allah ya kiyaye. Tambaya ta takwas: Malam, menene ma'anar fassarar mafarkin mutum yana ƙirga tsakuwa a mafarki? Wanda ya yi mafarkin yana ƙirgen tsakuwa, wani mutum zai yi masa makaru, wato sammu, kuma daga ƙarshe zai kuɓuta ya sami lafiya. Kuma an ce wanda ya yi irin wannan mafarkin sai ya dinga kula da mutanen da yake mu'amala tare da su. Allah shi ne masani. Tambaya ta tara: Malam, menene ma'anar fassarar mafarkin mutum yana cin hanta a mafarki? Cin hanta dafaffiya ko soyayya a mafarki zai samu kuɗi, amma fa mutane za su tsane shi. A wata faɗar kuma an ce zai sami kuɗi, amma fa babu kwanciyar hankali. Idan ko hantar kaɗai ya gani, wani ɗan fashi ne zai zo gidansa ya yi masa fashi. Allah shi ne masani.
Tambaya ta 10. Malam menene ma'anar fassarar mafarkin mutum yana cin kitse a mafarki? Cin kitse a mafarki wannan kyautatuwan al'amura ne ga mai yin mafarkin. Wanda ya yi mafarkin yana raba kitse ga jama'a, wannan zai samu taimako ne daga 'yan uwansa. Wanda kuma ya yi mafarkin kitsen kaɗai ba tare da ya taɓa shi ba, to wannan 'yan uwansa ne za su yaudare shi akan wani al'amura. Allah shi ne masani. To masu saurare, duka a nan muka kawo ƙarshen shirin dausayin fassarar mafarki, wanda ni Amira Abubakar nake karanto tambayoyin da kuka aiko da shi. Malam B Saraki yake fassara muku mafarkanku da kuka aiko da tambayoyi. Sai in ce ku tara a wani makon idan Allah ya kai mu. Wassalamu alaikum. Ka kira ni da hali shi ne ke san inji, kuma ka canza tun da kai ne baji. Rayuwata Allah ne kam dai